weight is simply za mu iya cewa nauyi kenan. To SI unit na weight shine Newton, shine wannan capital N ɗin. To weight of body, nauyi na koma menene kowane irin abu ne, is equal to mass of the body times G. Wannan G ɗin yana nufin acceleration due to gravity. Kuma kullum za ka yi aiki da shi ana ba da shi a matsayin 10 meter per second square. Ko a rubuta shi a haka ko a rubuta shi a haka. So nan akwai square, meter per second square. Don haka SI for weight muka ce is Newton. Sannan idan aka ce ka nemo weight ɗin abu, za ka yi multiply mass ɗinsa ne na abun sannan times 10 meter per second square. To bari mu ga misali guda ɗaya yanzu. To ga misali na farko, convert 2 kg to weight. Ma'ana mu mai da 2 kg, ina nufin a weight nawa ne kenan. To mun san cewa kamar da aka bamu, weight of a body is equal to mass of that body times gravity. Kuma a tambayar ga mass ɗin nan an bamu. Gravity kuma mun san is 10 meter per second square. Don haka is 2 times 10. In muka yi 2 times 10 zai bamu 20. To tunda za mu mai da shi zuwa weight ne, kuma mun san cewa the SI unit for weight is Newton. Da haka muna da 20 Newton. Yanzu 2 kg mun mai da shi zuwa weight ya koma 20 Newton. A wannan misalin kuma aka ce mu mai da 250 grams zuwa weight. To amma ba za mu iya mai da grams zuwa weight ba kai tsaye, sai mun fara mai da grams zuwa kilogram. Shine abin da muka rubuta a nan. Sai mun fara mai da grams zuwa kilogram sannan mu iya mayar da shi zuwa weight. We cannot convert grams directly to weight. We have to convert grams to kilogram, then convert it to weight. Da haka 1 kilogram is equal to 1000 grams. To a tambayar da aka bamu an ce 250 grams. Da haka 250 grams yana nan ƙarƙashin grams. Nan kuma da ba mu sani ba is x. So now x is equal to 250 divided by 1000. In muka divide wannan, abin da zai bamu shine x ɗinmu will be equal to 0.25 kilograms. Yanzu mun yi converting ɗin grams zuwa kilogram. Yanzu sai mu nemi weight ɗin. Now we find weight. Weight, kamar yadda muka ce, is mass times G, that is the gravity. And the mass shine wannan 0.25 times 10. Da haka in muka yi wannan, abin da zai bamu shine zai bamu 25 kenan. Newton. Wannan shine abin da zai bamu. Ko da 2.5 not 25 I mean. Zai bamu 2.5 newtons. Yanzu wannan mun yi converting ɗinsa ya koma Newton. Daga grams mun ɗauko shi yadda yake a nan, daga grams muka mara mai da shi zuwa kilogram, daga kilogram yanzu muka mai da shi zuwa Newton.